Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da sake saduwa cikin wani sabon video. Bidiyon mu na yau zamu yi video ne akan yadda zaka kira mutum uku ko kuma sama da uku ku ringa taɗi tare ko kuma ku ringa magana tare a lokaci ɗaya. Kamar dai a ce kawai group magana ne wanda ya shafi kamar group haka of people haka. Su ringa magana tare, wannan ya faɗa wannan ya faɗa wannan ya faɗa kuma ana ji kuma kuna da yawa. Idan kuka duba da yawanci mutane ba san wannan sirrin ba, amma kafin mu shiga cikin wannan video ina roƙonka idan baka danna mun subscribe ba sai ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan alamar kararrawa za ta bayyana sai ka danna ta ka zabi all. Nagode sosai. Mu shiga daga cikin video. Yanzu ga wayan da zan kira nan, Tekno a kora joni. Yanzu burin shiga in kira wannan Tekno a kora joni. Zan shiga wurin nambobi na kamar haka. Dan na shiga wurin nambobi na kamar haka, sai in zo in danna haka, sai in zaɓa layin da nake so in kira da shi. Dan na zaɓa layin da nake so in kira da shi, gashi nan idan kun je kun gashi, gashi nan ya zo. To a yanzu bara mu ansa ku ga. Idan mun ansa kun ga ta nan wurin gashi nan an sa add call a ta nan wurin. Idan kana so ka wannan sai ka shige shi haka. Da zaran ka shige shi, da zaran ka shige shi sai ka sake ɗaukar wani number wanda kake so ka kira. Idan ka ɗauka number haka za ku ta yi har ka ta ringa adin mutane da yawa a cikin wannan abun. Amma yanzu bara mu yanke shi saboda zai ci mana kuɗi sosai, mu bar shi haka. Idan ka shiga wurin add call ɗin nan ne za ka je ka ringa adin mutane wanda kake so ku ringa yin magana tare kenan. Haka ake kiran mutane da yawa a cikin waya, ku yi amfani kamar a group kenan. Na san wannan sirrin zai matukan burge ku. Idan wannan ya burge ku sai ku danna mana like a wannan video. Mun gode sosai. Mu haɗu a video na gaba. Idan baka mana subscribe ba sai